Ai zancen gaskiya, baby kin iya kwalliya, kuma kin iya tafiya, baki ma da hayaniya. Ai zancen gaskiya, baby kin iya kwalliya, kuma kin iya tafiya, baki ma da hayaniya. Allah sarkin halitta mai tsara mutane yace ya so, shi ne ke sa mazaje akan mataye su yi tana so. Wata in ka zane ta sai dan uwanka ya ganta ya ce yana so. Ra'ayinmu daban yake, ni kwanawa ga ke yake. Zo ki ban buɗin fake, kar ki bar ni na sha wuya. Sai ya tambayi fuska za ta nuna shi, ni ta fuskar abin da yake zuciya ta sai ta ɓoye shi. Shi yasa na fito da harshe da baki na domin na furta shi. Har ki ce mini in tsaya, kin gana miki magiya, son ki ya shiga zuciya har yana yin jiniya. Na burge ki wakan hanya na hango ki, sai kunya ta na ni kallon ki. Sai bayan kin wuce sai na bi ki baya ina ta neman ki. Sai na koma tambaya wasu su yi mini dariya, ni kwaraunin zuciya sai mu kama hatsaniya. Zancen da na yi miki sai ki tsaya mu tattauna. Inda kika bar ni yau zan mace kuma ba mai ƙara kallo na. San ki ne ya zamo sila in na kamu da matsala. Zo ki haskan fitila, kara yi mini dariya. Kwalliya, kuma kin iya tafiya.